Aurensu TV farin cikin al'umma. Wa azkahum mahatida, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi yafi duk larabawa, shi yafi duk waɗanda ma ba larabawan ba mahatidan asali. Babu mutumin da zai ɗaga wa manzo Allah hannu don ya nuna manzo Allah girman asalin iyaye. Kowaye iyayenka, iyayen manzo Allah sun fi iyayenka. Darajar iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun fi darajar iyayenka. A nan ne ya kamata mu ƙara jan hankali ga wasu waɗanda gigita take ɗaukar su suke dangana miyagun maganganu ga iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin da alƙali ya faɗa shine aqida ta ahlus sunnati wal jama'a. Duk wani mai bin sunnar manzo Allah, duk wani mai bin jama'ar malaman musulmi ya yadda babu wanda ya kai manzo Allah darajar iyaye da girman iyaye. Har mutum ya dinga kwatanta cewa ga irin sakamakon da za a yi wa iyayen manzo Allah in an je lahira saboda sun mutu lokacin ba musulunci. Ka rasa a karatunka da fahimtarka da soyayyarka da annabi sallallahu alaihi wasallama ka rasa gano inda zaka yi iyayen manzo Allah uzuri, ka rasa gano inda zaka yi wa iyayen manzo Allah uzuri, sai dai ka yanke musu hadan cewa kawai suna wuta. A'udhu billahi. Iyayen annabi sallallahu alaihi wasallama hujjarka kawai ba a santa ba, kuma hamma wani ya tada ka daga bacci ce kai ba su ake nihi ba, kai ba da su ake wannan magana ba, ka ce a'a ni da su ake. A'a, to kai in ka kasa samu musu hanzari wani ya samu musu ba sai ka ce alhamdulillah dama na nema kaga kai kafi ni fasaha ka nemi musu hanzari. Su iyayen annabawa wasu mutane ne na musamman. Ka bar ganin cewa a zamanin su babu annabin, babu addinin, babu littafin. A'a, su suna hudda da Allah, hudda ta musamman. In malami ne kai ka duba uwar annabi Musa ba a haifi Musan ba, ballantana ya zama annabin, ballantana a bashi a taurar, amma Allah yake magana da ita. Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i fa idza kibti alayhi fa alqihi fi dam wa la takhafi wa la tahzani inna radu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Wannan matar da take da sauran matan garin su a wannan lokaci tana magana da Allah. Allah yana gaya mata abin da zai faru da abin da za a yi nan gaba. Allah yana mata albishir, Allah yana kwantar da hankalinta. Uwar annabi Musa tana magana da Allah. Idan kai ba kowa bane haka kake da towa kowa ba kowa bane, to ita da wani addini aka aiko mata Jibrilu? Da wani addini take aka aiko mata Jibrilu? Uwar annabi Musa, uwar annabi Isa. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya Maryamu inna Allah hastafaki wa dahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Wani addini take yi sannan? Ina linjilar, ina Isa sannan? Amma ake aiko mata Jibrilu ta gani fa. Ana aiko mata Jibrilu cewa fata masalal ha basharan sauya. Ta ga mutum a tsaye a gabanta, ta yi ta'awuzi ya ce a inna ma'anar rasulun rabbiki, manzo ne daga Allah. Manzan da ake aikawa annabawa shi aka aikawa Maryam uwar annabi Isa. Aka yi mata bisharori, aka yi mata komai, ta haifi ɗa, aka yi mata wahayin cewa karki damu don ma ki san cewa Allah shi yake komai. Busasshen itacen nan girgiza shi yanzu shi ma zai rayu ya yaya. Ga ruwa daga kasanki, ɗanta ya yi magana da ita. Duk wannan me yasa ta zama wannan? Uwar annabi Isa ta yi magana da Allah, ta yi magana da mala'iku. Uwarta ma ba ita ba, imra'atu imrana, mata imrana ma izqala rabbi inni nazartu laka ma fi badani muharram, izqala imra'atu imrana rabbi inni nazartu laka ma fi badani muharram fataqabbal minni innaka anta samiul alim. Imra'atu imrana ce ba take magana da Allah, take munajati da Allah. Ina sauran mutan garin suke? Sun san sirrin da ke tsakanin Allah da bayansa?
in Allah zai ko Musa yi wa uwan Maryama yi wa Maryama saboda za ta haifi annabi Isa, me dame ka in an ce mahaifiyar manzo Allah ita ma ta ga mala'iku, ka ce a kada ka tsalle bata isa ta ga mala'ika ba. Ga uwan Musa ta ga mala'ika, ga uwan Maryama ta ga mala'ika, ga Maryaman ta ga mala'iku. Allah yana aika musu, ana hudda da su, ana mu'amala da su, ana mu'amala da su. Amma a ce mahaifiyar manzo Allah ta samu kaza ta zama kada ka tsalle ka ce ba haka ba, wannan babban kuskure ne. Mutum inda sauran rayuwarsa yana da wannan aƙida ya maza ya tuba. Ya yi wa manzo Allah rashin kunya, ya yi wa manzo Allah rashin ladabi, bai yi wa manzo Allah kara ba. Haƙƙin sai ce ni ban sani ba, in ba zai iya faɗin komai ba ya ce ni ban sani ba. Shine kayi wa manzo Allah kara, kayi wa manzo Allah abu wato alkunya. Amma ka dangana manzo Allah abinda in an dangana wa iyayenka ma ba za ka ji daɗi ba.